World of Color Entertainment. Directed by Abdul Salih. Cameraman and edited by Abdul Salih. Present. Kai na zan ajiye kuɗin nan ina lallai kai na zan ajiye kuɗin nan kai ina lallai ina zan ajiye kuɗin nan ina zan Ile tun burka wani kake koyewa ne. Kai kawo kuɗin nan dai burka dai na ka idan burka kawo kuɗin nan da burka. Kai kun gona ba can. Na yake. Let's go. Waɗansu da suka biyan da za su kwace mu 50,000.